shugaban mana Mr. Local Government Ibrahim mai gunduma Ibrahim yamma muna ma maraba da zuwa da kai da tawagarka. To alhamdulillah muna godiya muna farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana da Allah ya nuna mana ba za mu taɓa mantawa ce sannan aka ba da wannan ragama a wayannan shugabanni. Ba zan tsawaita ba sakamakon ana so a yi abu ɗan lokaci mai gajere wanda za a je a gane martaba a godiya ba zan tsawaita sosai ba. Kuma kamar yadda ta faɗa ni ne sun fulani a koyon yaya abubakar sunana kuma a yanzu ni ne mataimakin ciyaman na bisa lokacin da Allah ya sa a gama lafiya wayanda suka zo daga nesa Allah ya sa lafiya. Assalamu alaikum. Kuje zai gabatar da tarihin sabon shugaba kafin kai kuma ya yi firamare school ɗinsa a Kadauda sannan ya yi karatu halittar a ƙaramar hukumar Ningi kuma ƙaramar hukumar da yake wani fito kenan ya ƙaramar hukumar Misau kuma muna mashi fatan da kai ne muna fata a jawabin shugaba mun so da cikin wani su manyan shugabanni su da fatan da kai ne amma a haka zan gayyaci mataimakin shugaba na ɗaya shi ma ya zo da fatan da kai da bismillah ku taɓa mu to alhamdulillah wannan shi ne wanda samu da sau muna farin ciki da shi muna kuma addu'a ubangiji Allah ya sa yanda